Welcome to the Jella Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel din nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun daura. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, a littafin mijin haya. A hanyar shiga kicin ta haɗu da Hajiya ta ce na kai mata tsiran ni zan wuce. Hajiya ta ce na gode Hibbatu da ɗawainiya. Ki dau abincin naku kuma dan Allah gobe ki zo da wuri za mu yi baki. Sannan ta bata 1000. Hibbatu ta amsa da two hands tana cewa na gode Hajiya, Allah ya kai mu goben. Ta nufi kicin ta kwashe kololin abinci ta fice. Allah sarki, anan muka dakata. Idan ba ku manta ba, a littafi na 1 sai kuma shi na 2 kai tsaye. Ta ajiye Bilal nashi abincin, ta ɗauki abin karin da ya ci ya rage mata da safan, ta hada da abincinta na yanzu. Ta mai sallama ta fice. Ta nufi gun mai tsire, ta karbi kullin tsiranta, ta nufi gida da abinci niki-niki. Tana murna da jin daɗin garar da ta samu yau. Kun ga laifinta? Mira ta rasa me za ta yi, kuka ko dariya. Kamshin da ke fita daga ledan ne ya sa ta kunce kullun. Tuni bakinta ya haɗe min yau. Abinka da mutumin da bai ci abinci ba tun safe. Hakan ya sa ta cinye tsiran hantar tas, sannan ta fice ta nufi kicin, ta samu ruwa ta sha, ta yi gyatsa. Hajiya ta dube ta, ta yi murmushi ta ce, Amira, an ga daman fitowa ko? Mira ta fusge ta kauda kai. Gobe iyayen Aimat za su zo. Ina son ki zauna cikin shiri. Da gudu Mira ta rungume Hajiya tana cewa, Umma da gaske? Kwarai kuwa. Hakan ya sa Mira ta huce, ta manta da duk wata damuwa da zancen Hibbatu. Washe gari Hibbatu ta tashi da gudawa, amma haka ta kokarta ta yi wanke-wanke, ta gyara gida, ta yi wanka, ta shirya domin Bilal a shirye ya shigo gidan. Ya same ta, ta yi mai sannu da zuwa tare da ce mai ta rage masa tsiran hanta. Ta yi mai sallama, ta ciccibe kuloli tare da ce masa sai ya iso. Bilal murmushi yayi, ya gyada kansa. Karfe 8 daidai Hibbatu tana cikin gidan Alhaji. Ta gaida Hajiya sannan ta fara da goge-goge da share-share. Bisa umarnin Hajiya, bayan an gama yin breakfast, Hajiya ta hada Hibbatu da direba ya kai ta kasuwa ta yau cefane. Karfe 2 suka fara hada lunch. Abubuwa kala daban-daban suka rinka hadawa, har da Mira a kitchen domin ita ce jagora saboda gwana ce a fannin girki. Sai tsangwamar Hibbatu take in ta ga ta sa hannu a wani abin. Sai da Hajiya ta tsawatarwa Mira sannan ta kyale ta. Hibbatu kuwa tana gefe tana raba ice, aikin ta wanke abin da aka bata. A haka aka kammala dafe-dafe da soye-soye, aka jere a dining. Hajiya da Mira suka wuce daki domin su fesa wanka da kwalliya. Hibbatu gefe ta samu a kitchen ta zauna, ta cika kofi tab da ruwan ORS tana sha tare da limshe ido. Daren motoci ta ji suna shigowa, hakan yasa ta leka ta tagar kitchen din. Motoci ne su sun kai 7 suka yi parking. Wasu mutane da bakaken suit suka bude kofofin wata bakar limo. Dattawa ne mace da namiji ta ga sun fito daga motar. Alhaji ya nufi namijin ya rungume yana cewa welcome my friend. Hibbatu ta gigice da ganin wannan mutumin, hakan yasa cikinta yayi wani irin juyawa. Da sauri ta kafa kofin ruwan ORS a bakinta, ta rinka diddika tana sauke ajiyar zuciya akai-akai. Haka zalika Bilal da ya mai da gate ya rufe, ya koma benci ya zauna tare da zuba tagumi, yana mamakin ganin mutanen nan a gidan Alhaji. Muryar Mira ne ya katse shan ruwan ORS ga Hibbatu. Ke me kike anan? Zo mu je mu kai musu drinks. Hibbatu ta yi makwas tare da karasawa, ta dauko glass cup tana wankewa. Mira ta dauki tray ta bude fridge ta lodi drinks tare da cewa Hibbatu ki biyo ni da cups din cup din ta fice. Hibbatu kirjinta na dukan uku domin bata shirya fuskantar mutanen nan ba. Idanunta suka hango mata ragowar fulawa a bolt. Da sauri ta sa ruwa ta kwabe tare da shafawa fuskarta, sannan ta daure hannayenta ta ɗebi cups din ta nufi falo. Kafafunta suna harɗewa. A sanye ta yi sallama tare da rusunawa ta gaishe su. Mira kuwa kamar ta shaƙe ta dan takeici. Haka ta karbi cup din ta yi saving drinks ga iyayen Aimat. Alhaji ya dubi Hibbatu ya ce, me ya samu fuskarki? Washe hakora ta yi ta ce, Kesbi ne ya feso mini akan fuskar. Ta juya da hanzari ta bar falon ta wuce kitchen, tana sauke ajiyar zuciya. Mira ce ta shigo kitchen din a fusace, ta ce ke Hibbatu, wani irin iskanci ne wannan? Me kika shafa a fuskarki? Dakin firgita sufa,
me yasa baki da nutsuwa ne? Komai naki babu kimtsawa, ba gidajiya kawai, makaryaciya kawai, ko a gidan uban wa kika samo Kesbi oho? Ta hada da jan dogon tsaki ta dora da cewa Hibbatu kina da problem wallahi. I think mental problem. Da sauri Hibbatu ta daga hannu ta katse ta tare da cewa dakata Amira, ki kama harshenki. Wasa bakin naki ya isa haka. Me kike takama da shi ne har kike mini wani gani kamar yadda kike yar gata ga iyayenki shekara 6 da suka wuce, ni ma yar gatan ce kamar yadda kike takama da yin karatu a kasar waje shekara 16 baya. Na kammala karatuna a kasar waje. Karki ne miki ce zaki zage ni Amira, domin mutanen da kike rawar kafa a gare su har kike neman cimin mutunci akan su to iyayena ne. Kin ga na fiki alaka da su. Aiman din kuma da kike kulafucin so dan uwana ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Kin ga kenan na fiki kusanci da su fiye da ke. To anya Hibbatu ba sharara mata karya ta yi ba? Me Mira za ta yi in ba dariya ba? Ta yi wa Hibbatu kallon raini ta ce, to shahararriyar makaryaciya, idan kina shirga wasu umma karya suna yarda, ni ba za ki yi min ba in yarda. Ki nemi wani garan irinki ki mai wannan tatsuniyar ba ni ba. Hibbatu ta watsa hannayenta tare da tabe baki ta ce, daman ban gaya miki hakan ba domin ki yarda ko akasin haka ba. Na gaya miki haka ne domin ki san cewa ni ba bakuwar arziki bace ba, kuma ni ba jahila bace ba. Kaddara ce ta maida ni haka. Shigowar Hajiya ne yasa suka yi shiru. Hajiya ta dubi Mira ta ce, Amira ki zo ki taya ni saving din su domin suna kan dining table. Sannan ta dubi Hibbatu ta ce, akwai matsala ne? A'a, Hibbatu ta bata amsa. Suka fice suka bar ta a kitchen. Snacks ta nufi kitchen ta wanke fuskar ta tana sauke ajiyar zuci. Shudewar mintuna 5 Mira ta shigo ta dube ta, ta yi dariya ta ce, na dawo gare ki Hibbatu, wai ki dan Allah ba kya jin kunyar karya? To ina son ki bude kunnenki da kyau. Daga yau bana son na kara ganin ki a gidan nan, domin kwata-kwata ban aminta da ke ba, saboda ban ga ta yadda halitta irin ki za ta zamto diya ga wannan family mai daraja din ba. Hibbatu idanunta jajir ta dubi Mira ta ce, Amira, enough is enough. I can't take this anymore. I have tolerate enough. Don't make me lose my temper. Amma makin ce Mira ta dube ta baki bude domin Hibbatu is speech. A daidai lokacin mahaifiyar Aimat ta shigo kitchen din. Sai ka ce an koro ta. Tana zare idanu kamar wata mara gaskiya. Ta karasa ga Hibbatu tana cewa, Hibbatu, ashe ke ce? Idanuna ba su yi min karya ba. Kina raye, ke ce kika zama haka? Hibba, ashe zaki iya rayuwa ba tare da kin neme ni ba? Hibbatu ta rantsa idanunta tana ja da baya ta ce, an miki yi hakuri, nisan ta kaina daga gare ku shine zai zamto daurewar zamanki a gidan aurenki. Ni matacciya ce a gare ku. Ammi dan Allah ki koma falo. Kar Abbu ya fahimci cewa ni ce, domin ganin mu tare da ke na nufin tsinkewar igiyar aurenki da shi. Amma ina kaunar ki Ammi, ba yadda na iya. Ammi ta goge hawaye da ya zubo mata ta fice daga kitchen din ba tare da ta waiwayo ba. Mira sandarewa ta yi dan tsananin mamaki. To fa Hibbatun tamu wace ce ita? Hibbatu hawaye ne ke zuba daga idanunta saboda tunowa da rayuwarta ta baya shekaru 6 da suka wuce. Muryar Hajiya suka ji tana cewa, Amira za su tafi, ki fito ku yi sallama. Mira ta dawo hayyacinta ta fita suka raka su mota tare da yi musu sallama. Kyautar cek na miliyan 2 Abbu ya bata. Hajiya ta so ta hana, amma Abbu ya ce sam kar ta kuskura domin Mira diya take a gare shi. Amin ta so su kebe da Amira amma ba hali, aka saka shiga mota suna masu daga wa juna hannu. Hibbatu ita ma tana leken su ta tagar kitchen. Bilal ya bude gate suka fice tare da convoy nasu na bodyguard. Suna dawowa falo, Alhaji ya dubi Mira ya ce, to Amira, ya zama dole ki cire Aiman daga cikin zuciyarki, domin da na yi wa mahaifinsa maganar aurenku cewa yayi Aiman is too young, gaskiya ba zai iya aurar da shi ba sai ya kammala PhD ya samu aiki tukun. Na yi mai maganar a daura aurenku, in ya so sai ki tare in yayi setting down. Nan ma ya ce bai amince ba. In za ki jira Aiman ki jira shi kawai. Ni kuma na ce mai gaskiya ba zan zuba ido ina kallon ki tsofa min a gida ba.
aurar da ke zanyi. Yanzu haka gobe za su koma kasar da Aiman din ke karatu, domin ya ce kila ba sa kasar za a yi auren ki. Haka yasa ya baki kyautar naira miliyan 2. Amira, na fita hakkinki. Na baki sati 2 ki fitar da miji ko kuma ni in zaba miki mijin aure. Mira kuka take kamar ranta zai fita, tace Abba shikenan na yarda da hukuncin ka gare ni, amma ka kara min sati 2. Kan sati 2 da ka bani, Alhaji ya ce shikenan Amira na baki wata 1. Allah ya miki albarka. Hajiya ta ce amin. Hibbatu kuwa fitowa ta yi ta fice ba tare da ta dube su ba. Hajiya tana kiran sunanta amma haka ta yi kunnen uwar shegu ta fice daga gidan gabaki ɗaya. Bilal kuwa bai nemi ya tsaida ta ba, domin shi kansa ya san cewa ganin iyayenta a gidan nan ba karamin tada mata hankali zai yi ba. Mira kuwa haka ta tashi jiki sanye ta haɗa kan kwanuka ta wanke su, ta kira direba ta bashi abincinsa tare da na mai gadi. Ɗakinta ta wuce tana mai tunanin abubuwa guda biyu: rabuwarta da Aiman gaskiyar lamarin Hibbatu. Hibbatu kwata-kwata bata nemi abinci ba, domin tunanin rayuwarta a baya ne ya addabe ta. Da kyar ta samu ta yi salloli tare da kudurtawa a ranta babu ita babu zuwa gidan Alhaji daga yau. Washe gari ko da Bilal ya zo yin wanka, gaishe shi kawai ta yi, amma kwata-kwata bata bashi fuskar da zai yi maganar iyayenta ba. Asali ma toilet ta shiga ta yi zamanta akan masai, ya gaji da jiranta ta fito. Sai lokin kofar yayi tare da cewa Hibbatu lafiyar ki kuwa? Ta daga murya ta ce lafiya ta kalo. Ba hayar ce akwai tauri, yace to ni na wuce a dawo lafiya kawai ta ce masa. Sai da ya fice daga gidan sannan ta fito ta fara aikace aikacenta. Mera kuwa tun daren jiya take trying Aiman a waya amma not available. Ta yi masa message ta WhatsApp nan ma baya dubawa. Hankalinta ya tashi, ta rasa yaya za ta yi, damuwa ta yi mata yawa. A haka Hajiya ta shigo ɗakin ta same ta tace Amira lafiyar ki ko baki fito ba? Kar fa ki sa damuwa a ranki, ki fawwala wa Allah lamuranki. Mira ta sa hannu ta riko hannun Hajiyar ta zaunar da ita. Umma ko kaɗan bana damuwa ga hukuncin da Abba ya yanke a gare ni, domin ya bani time kuma ya so na auri Aiman, amma Abbu ya hana. Damuwa ta shine rashin samun Aiman a waya. Tun jiya da daddare nake trying wayarsa, not available. Kuma Umma ina son mu yi wata magana. Hajiya ta shafi fuskar Mira ta ce ina jinki. Menene Mira? Mira ta ce kin tuno lokacin da muka je gidansu Aiman mun ga family pictures ɗinsu, har nake tambayar wace ce yarinyar da ke cikin hoton? Ammi ta ce yayar Aiman ce, kuma Abbu ya ce amma ta rasu. Hajiya ta ce tabbas an yi haka. Ita ce yarsa ta fari, sai Aiman, amma Allah ya yi mata rasuwa kamar yadda abbunsu ya faɗa. Miyar ta sauke aziyar zuciya ta ce Umma ni ko wannan yarinyar tana kama da Hibbatu, ko ke baki lura ba? Hajiya ta ɗan yi tunani ta ce haka ne kuwa, sai da kika faɗa na lura da haka, amma kin ga kamanni ne kawai, amma na san ba su da alaka da Hibbatu. Gashi kuma Hibbatu lafiya bata zo ba jiya ma kamar a fusace ta bar gidan. Allah ya sa lafiya. Mira ta ce au, kina nufin yau bata zo ba? Bata zo ba. Mira ta ce to shikenan, bari idan na karya zan shirya in karbi address a gurin mijinta sai na je na duba ta. Hajiya a mamakin ce ta ce ki duba ta? Yaushe kuma kuka shirya? Bayan na gajiya sai hantarar ta kike. Mira ta yi dariya ta ce Umma ba za ki gane ba, kin manta kin ce min ta kawo min abin kari ta lallaba ni na cinye, kuma kin ga da na ce ina son tsire kamar yadda ta ce miki, kin ga ta siyo na ci. Kin ga kenan mutuniya ta ce. A zuciyarta ko cewa take Hibbatu da karya kamar kudin cizo, amma ya zama dole in je gurin domin sanin wace ce ita. It's she Amit sister. Amma a zahiri ta dubi Hajiya ta ce bara na yi wanka in shirya. Ta tashi ta shiga bedroom. Mira ta shirya tsaf, ta ci abin kari, ta ɗauko kula ta zuba abinci, ta zuba saura a flask ta jere a cikin basket, sannan ta kira direba ta aike shi gun Bilal da ya karɓo mata adireshin gidansu. Bilal sai da ya sha jinin jikinsa sannan ya yi wa direba kwatance. Direba ya gaya wa Mira cewa gidan ba nisa. Mira ta bashi umarni su je ya kai ta. Bayan ta yi wa Hajiya sallama daidai kofar gidan, direba ya sauke Mira, hannunta rike da basket ɗin abinci.
ta tura kyauran ta shiga da sallama. Ibbatu da ke tsugunne tana ɗirkar wanki ta ɗaga kanta ta amsa sallamar, ganin Mira ce sai kawai ta ci gaba da wankinta ba tare da ta yi yunkurin barin wankin ba. Mira ta ajiye basket ɗin, ganin Hibbatu ba za ta kula ta ba yasa ta naɗe hannun rigarta ta janyo kayan da Hibbatu ta wanke tana ɗaurayewa tana shanyawa. Uffan Ibbatu bata ce mata ba har suka gama wankin tas. Allah sarki, wannan kenan. Duka anan zan dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin